cikin nau'ika na duba to wannan haramun ne shine Allah ce wa an tastaqsimu bil azlam wato neman sa'a ta hanyar kebau na neman sa'a wannan ma kansa haramun ne wai ba sai wannan kadai ba dukkan wata siffa da za a yi ta duba haramun ce domin akwai yau malaman da zaka je wajen su da alqur'ani suke duba kaga sun so su damfare ka damfara babba tunda idan ka aka dauko alqur'ani zaka dauka ƙarya ne to sai a yi haka a ce rufe idanka sai ka rufe idanka sai a ce ka bude alqur'anin kana budewa sai aka yi sa'a ka fito da gafurur rahim sai abinda zaka akwai sa'a kenan kada ko magana gafara amma inna allaha shadidul iqab wai babu sa'a kenan shadidul iqab wanda su da alqur'ani suke ko su budo ma ko su saka budo ko kuma a budo a ce dora hannunka ka dora hannunka akai in ka dora hannunka kan azaba to babu sa'a in ka dora hannunka kan rahama to babu sa'a a akwai sa'a kenan ko ka dora hannunka kai rishin sa'a ka dora akan fir'auna to babu sa'a karuna babu sa'a amma ka dora kan annabi Musa annabi Isa Yaqub Isma'il to duk akwai sa'a to kaga wannan ma damfara duk duba ce wannan bai halatta ba na'am an bayyana ko yanzu kuma akwai waɗanda suke baiwa ma manyan yan siyasa damar ma ka ewa kanka duba da kanka akwai wani dan siyasa nan ba zan faɗa muku shi ba amma na san jihar sana san garin sa da yake mulki amma wata rana in kun haɗu ku a gani a cikin taro kawai in kana so ka gane ba shi wata shawara duk shawarar da ka ba shi a duniya yana da wani bakin alqur'ani a aljihunsa dan kankani irin alqur'anin nan mai zif kana faɗa masa sai ya dauko kamar wata takawa ce irin karatun qur'ani yake yana dan dubawa haka da ya haka ya bale da ya budo ayar rahama to shawarar ka mai kyau ce zai yi aiki da ita kowane project zai yi na gwamnatin sa sai yayi haka idan ya budo ayar azaba to babu sa'a saboda haka ba za a yi ba to kaga wannan yan damfara ne suka dora shi akan haka yan duba kenan dukkan waɗannan nau'ika ne na duba akwai masu duba da tasbaha kuma idan kika je ko je sai a ce ya rike abin nan din tasbahan ya sunan abin ma ladanin idan ya rike ladanin ko shi mai duban ya rike ladanin kai kuma sai ka rinka ja ana Allahu Muhammadu Jibrilu shaidan Allahu haka ake ja Jibrilu shaidan daidai lokacin da za a zo kwaya ta ƙarshe aka kama Allahu to abin akwai sa'a ke Muhammadu akwai sa'a daraja ta biyu bata kai ta farko ba Jibrilu akwai sa'a amma sai an dan sha wahala amma shaidan